This is MUK Dangwar from KTL. Yeah, by your boy. Ta. Da sunan ka jalla sama'i za na fara ba. Wannan sabon waka za ni yi shi dan baba. Yan uwa ku bude kunne dan ku je ne ba. Kashe mu da ake kuna ganin ba su sani ba. Mulki kamar kariya ake wai ba ku gane ba. Lokacin mun aje ayyukan mu dan baba. Ba ma cewa Buhari sai dai mu ce wai baba. Yanzu abin da ake muna baka gani ba. Gaba muke da yan uwan mu wai dan baba. Uba ya kore ɗansa wai dan kai baba. Gudu muke muna ihu wai mu sai baba. Yanzu nadama muke akan zaben baba. Zabe irin naka ba za mu kuma yi ba. Kashe mu da ake zaka ce baka gani ba. In ka ce a'a baka kallon TV ba. Baka sauraron radio kullum ba. Allah ya isa ka san ko mu ba za mu daina ba. Niger State ya koma kamar Sambisa ba. Hanyar gidan gwamna aka sace mutane ba. Ina ganin gidan shi ma ba su gyale ba. Tambayar da nake yan uwa ku diba ba.